Masha Allah. Mutum buwa wala gyara wala mutum da ardu wara da sare ardu wara da sare a dani ga Masha Allah kan wani ko sosai assalamu alaikum Masha Allah assalamu alaikum Masha Allah alhamdulillah alhamdulillah Masha Allah alhamdulillah Masha Allah alhamdulillah Allah assalamu alaikum Masha Allah mutum Masha Allah sannu min kiran jam tayin jam alhamdulillah je to gadde ne ali korol mana gadde ne korol gongal wanda korol du wanda korol khalifa ya sawa to khalifa dun wanda namo korol wadi ninga wadi na'am nan da ali korol joda ke wuce ne amma mituli alhamdulillah min getti Allah bandira wadiniyan waya min gadi waya Kenya mi wari taziya Modibbo Hamidu Khalifa Shehu Modibbo Jelani min bali yola hish Kenya nyalli ton e gudummiya min garti to sai min ga usakani to min gadi mi yalta me to insha Allah mi yalta dokan dun wuro amai min getti masin min getti Allah min getti masin min getti Allah da Allah subhanahu wa ta'ala islama subhani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min getti Allah wannan ta bubu da to assalamu alaikum yan uwa mutu alhamdulillah mu kare ta alhamdulillah naji dadi kwarai da dan uwana ya kokarta ya matsa na samu na shigo saboda na dade ban samu gani yan uwa ba da ya ji cewa na zo ta'aziya yola sai ya ce to da Allah yana so in na taso in biyo nace insha Allah kuma zan biyo mu gaisa da yan uwa nan wannan zawiya mai albarka Allah ya saka muku da alheri amin maulana dazun nan da safe bayan kwana yola mun je ta'aziya son na malam Abdul Karim son wani dan uwa dan Tijjaniya shi ma da ya rasu mutumin son ya rasu Abuja Allah ya ji kansa amin maulana nake ga musu ta shekara jiya din muna wajen zaman addu'a na Khalifan Shehu Modibbo Jelani sai nake ga musu nace to kun ga ranar shiga Tijjaniya kenan na'am ranar liƙewa bayin Allah kenan lokacin da ga waɗansu suna koyawa almajiransu sage-sage a social media da cin mutuncin iyayen manzon Allah mu kuma salatin annabin aka koya mana ya za ka haɗa wannan guda biyu wani ya hura lafika iyayen annabi yake zagi wani kulliyar lafika annabi yake wa salati da iyalan gidansa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhinan والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا a surar da Allah ya ce wa mu annabi salati a surar ne ya ja kunnen masu cutar da manzon Allah ba wata sura daban ba a inda yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallam daga anan ne da ya wuce gaba sai ce innal ladzina yuzuna Allah su dai masu salati ga abin da ya samu Allah ne zai masa salati da kansa to su kuma masu cutar da annabi fa Allah ce tun daga nan duniya Allah ya tsine musu albarka a ka'idan tsinuwa kuma a alqur'ani
ko kafiri cikin sautu Ali Imrana Allah bai tsine masa ba sai in ya mutu yana kafiri amma mai cutar da annabi ba a jira ya mutu anan ake tsine masa ban tsaya ko kun gane bambanci a Ali Imran yace innal ladzina kafaru ana ji bai ce ka ulaika alaihim la'natullahi ba a innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun sannan ulaika alaihim la'natullahi matukan sun gabe ma Allah da tsine ba sai in sun mutu suna kafirai sannan ne ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun sai sun mutu suna kafirai amma banda cutar da annabi shi ba jiran mutuwa masu cutar da annabi ba kamar sun fi kafirai ma muni kenan innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu bai ce wa ma tuwum yuzuna Allah wa rasulahu a'a la'anahum Allah fid dunya sannan wal akhirah wa adda lam azaban muna kuma bai ce musulmai ko kafirai ba can kafirai ce innal ladzina kafaru ba innal ladzina azaw rasulullah ba a'a innal ladzina kafaru amma da shar'in wa matu wa hum kuffaru sun mutu suna kafirai wannan wawdin ana cewa wawul hali hala kaunihim kuffaran sannan ne ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu kaga da wannan ba za ka ayyana kafiri ka ce wannan la'anin ne bane sai ka jira ya mutu yana kafiri amma mai cutar da annabi in ka ce wannan la'anan ne qur'ani ka biya sai da muke sadaka Allah ya mu riga karanta qur'ani muna tadabburi ka ga bambanci tsakanin mai cutar da annabi da kafiri da bambanci ko babu babba har kafiri ba an daga mar kafa tukunna sai ya mutu yana kafiri sannan ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in innal ladzina kafaru yana cewa kalin fiye da kawai ana zaba lam yin zaru inda ya san bazir ka wasu lafa ina langa fara ne ku ba da iman su masabi kun lan tubbata wa laikum dal innal ladzina kafaru wa matun kuffarun falan yuqbal min adim mil ardi zahaban sai fa in sun mutu suna kafirai amma mai fitar da annabi ba jira mutuwa ba tun daga nan tun daga duniya ce la'anamullahi fid dunya ba a jira ma suka mutu ko za su tuba an jima ba shi yasa ba a karban tuban wanda ya cuci manzon Allah saboda Allah ya ce ya tsine mutum a duniya akan karbi tuban kafiri ba amma wanda zai wanda cuci annabi ba a karban tubansa la'anan ne tun a duniya wani alkali zai iya wanke shi waye wani liman zai iya wanke shi wani tuba za ta iya marwanka wanda ya ɗau Allah tarayya ma ya tuba Allah ya yafe amma wanda ya zagi annabi ya zagi iyayensa Allah ne ce la'ananne ne tun a duniya in kana neman la'ananne mai sunan yanka wanda Allah ya raɗa mar sunan to shine wanda ya cuci manzon Allah ba cutar da za ka yi wa kowane bawa kaman ka cutar da iyayensa kaman ka zagi iyayensa ka zo ka samu mutum ka zagi iyayensa ka ci mutunci ko baka ci ba idan ka zagi iyayensa ai ya wuce iyaka to shugaban halitta a ce wai ba iyalan gidansa iyayensa ake zagi wai jama'a ku ba ku gani abin da wani sabon makirci ne ake wa musulunci wanda har yanzu ba mu fahimta ba misali zan bau lokacin da dukkanmu muka yadda uwar annabi Musa waliya ce don Qur'ani ya mata Allah ce ya masa wayi wa auhayna ila ummi Musa an ardi ita ma Allah na magana da ita mun yadda uwar annabi Isa waliya ce siddiqiya iz qalatil malaikatu ya maryam inna allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya maryam qulti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in mal masihun maryam illa rasulun karkal wal wa ummu siddiqatun har ma suna jaya annabi ya ce ko ba annabi ba a lokacin uwar shugaban halitta a ce wai jayyar da ake ma wai yar aljanna ce ko a'a anya mun san inda muke kuwa an girmama annabi me yasa mutane ba sa fahimtar yaren Allah ne shi Allah in ya ja shati daga annabi Musa fa ya ja shati daga annabi Isa na maka kalubalen ka karkai sun da annabi Muhammad in ya azza maka wai annabi Musa a can
yace karka zo kusa da wurin yafi karfin ka ya je ko annabi Isa a can yace yafi karka to ba a maganan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka ne kaida na'am in da sun yi alfarma to ba magana annabi Muhammadu ake ba shiru ake don wallahi ni sai na zo ina ganin kaman ma girmama su Allah ya da ya ce ba zan azabtar da duk wanda ba aiko annabi ba su ake so a girmama kowa cin albarkacin su yake don da ba aiko annabin ba albarkacin su ya ci su aka yi wa kara da aka ce wa makunna mu'azzibina to su ake wa kara duk wanda shiga wannan lemar albarkacin su ya ci su aka karantawa kare lafiya dan har yanzu baka taba ganin wai rana tana dadda fitowa aka zo ana haska toci ana kokari ba wani mutum annabi ba zai tunkaro duniya zai fito a ce ga wani annabi saura wata 6 annabi ya zo duniya ko saura shekara 10-20 ba zai yiwu ba sama ba za ta ba wa annabin fegi da zai bayyana ba annabi ya gaya duk duniya in na gamu da Musa to daga rannan ya ajiye annabta ya bi ni a mabi in na gamu da Isa daga rannan ya ajiye annabta ya bi ni irin da yayyar da kuke mu bai da zaɓi sai dina annabi Muhammadu ba annabin ordinary mutane bane annabin annabawa ne su sauran annabawan al'umma ne shi kuma annabin su ne mu a kyauta muka samu ba don mu isa ba amma da turowa za a yi jama'ar annabawa za a tara zalla ba wanda ba masu ne ba sai a aiko wa jama'ar annabi Muhammadu masu ne a bai bukatar ne shi yadda shi ko abun mamaki ashe yana bukatar annabi Muhammadu ba injili ba shashi ba Qur'ani wa iz aka zallahu misaqan nabiyina kaji ba misaqan nasu ba misaqan bani isra'ila ba misaqan bani adama ba a misaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasul ay ja'an nabiyina kenan ashe annabin annabawa ne rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi bima'ana la tu'minunna bi muhammadin wala tansurunna ba'da wala tansurunna muhammadan alayhi salatu wassalam qala a aqrabtum wa akastum ala zalikum isri nan karatun rantsuwa ne fa na kama aiki na'am ake wa dukkan annabawa fa yadda gwamnati take rantsar da ministoci take rantsar da sanatoci take rantsar da jami'an gwamnati ga annabawa an tara su wuri guda yau za su karɓi rantsuwan kama aiki amma ka ji karatun rantsuwar tun da zaman su ba a biya musu tauhidi duk muwahhidai ne to Muhammadu Rasulullah za a biya musu shine to yanzu aka zalla misa ga lama'a ta tukun kaga ba ce wai yanzu ka zaka bi ayate wai yanzu ka zama misa ga bin sai la ta buduna illa Allah da yake ba masu ne bane wa bilal bin isana ko amma annabawa su ba ce la ta buduna illa da an san muwahhidai ne yanzu Muhammadu Rasulullah za a biya musu lama'a ta tukun min kitabin wa thumma ja'akum rasulun bima na ja'a annabiyina ba ja'al mutane ordinary ba musaddiqul limam aku la tu'minunna bihi bima la tu'minunna bi muhammadin wa la tansurunna wa la tansurunna muhammadan alayhi salatu wassalam qala a aqrartum wa akastum ala zalikum isri bima na ahadi qalu aqrarna suka ce mun dauka kun tabbatar kun dauki alƙawari suka ce mun dauka qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ana gane kun yadda kun sa alƙawari ku daga to ku sa hannu Allah ya ce ku sa hannu ni ma na sa hannu da yau kun zama annaba cewa wannan alƙawari ya tabbata to jama'a ya ilahi annabin da sai da aka rantsar da annabawa sharadin rantsuwan kama aiki su yadda in suna cikin annabta ya zo musu za su ajiye aiki wai kun taba tambayan kanku me yasa Allah da ya zo rantsar da su ya rantsar da kalmar la tu'minun bihi da alƙawarin za ku yi imani da shi wala tansurunu me yasa Allah zabi al-iman wan nusra why me yasa
bi ma'ana la tu'minuna bi za ku imani da shi kaman wallazina amanu wa hajaru wa jahadu wala tansurunna za ku taimake shi kaman wallazina awaw wa nasaru iya sahabban kenan daga muhajirai sai lansaru wai annabi ne ba za a naɗa shi annabi ba sai da rantsuwan cewa in ya ga annabi Muhammadu zai masa biyayya irin na muhajirai Abubakar da Umaru da tuni na nabi kenan wala tansurunna in a Madina suka samu wa zai masa taimako kamar wanda zina awaw wa nasaru lansaru kenan shi sa bai ce da tuslimu a'a wai ku sallama a'a a ɗauko kalmar da a ita muhajirai suka shahara da ita amanu wa hajaru wa jahadu da tuni na biyu kenan wala tansuruna ko la awaw wa nasaru wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihi yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi dhillihim hajatan mimma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa to ka duba rantsuwan kama aiki in har yanzu ba mu gane girma annabi a ce wai yanzu hewar da ake ko muhawarar da ake a social media wai ina iyayen annabi wannan an ci mana mutunci tsakanin mu da sai dai Allah ya isa ina tare da wani dan uwa da naje na cewa ya rasulullahi kai hakuri cewa waɗannan sun ci mana mutunci har da suke tambayan makoman iyayen annabi suka ɗauko wanne ya zama debate wallahi duk wanda ya cutar da annabi Allah bai jiran mutuwansa a nan yake tsine mar shi sa Allah bai karban tubansu ba kuma zai karba ba inda da hukumar shari'a ba za a karbi tubansu ba hukunci ake wa duk wanda ya zagi annabi ya ci mutuncinsa ko da bai karo da ayan Qur'ani ba in dai kasun gumin malami addini kamar Imamul Qurtubi shakundun a ilimin tafsiri hadisi fiqhun malikiya da sauran mazahib ma ya rubuta littafi musamman kitabut tazkira a ciki ya rairayo hadisai ciki har da cewa annabi Allah ya bashi daman ya tashi su a kabari don ya girmama su ya biya musu kalmar shahada su amsa suka koma suka kwanta ina sabon abu anan annabi Isa yayi da yawa ina ma sabo ga hadisin Anas ibn Malik na Sabitu al-Imam al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir wanda ya rasu jata shekara 774 ya rawaito mana cewa Anas dan Malik ce akwai Sabitu da mahaifiyarsa sun kaura sun zo Madina ana nan sai Sabitu ya rasu manzo sallallahu alaihi wasallam ku tashi mu je mu yi mata taziya da yaji alaihi salatu wassalam yana kokarin ba ta hakuri ta kyautata hakuri ma'ana dan ta samu ladan rashi sai ta ce ya Rasulullah wallahi ni ba taziya nake so a wurin ka ba abinda nake nema shine mun kaura ni da ɗana mun dawo nan wurin ka dan mu guje wa bakin cikin duniya da lahira to in dai ɗana ya rasu kenan to bakin cikin duniya ban guje masa ina so ne ka nuna mu'jizar ka ya tashi wallahi ana sai ce a lokacin an kawo musu abinci na makoki tunda sun zo gaisuwa ne ko gaisuwar mutuwa an kawo musu abinci annabi ya ce abin da ke so kenan sallallahu alaihi wasallam ta ce abin da ke so kenan Sabitu nan na kwance cikin mai kafani annabi ta tashi kenan Sabitu tashi sai kwai da kafani ne da shi aka ci abincin makokin nasa tun da kake ka taɓa wani gawan da aka ci abincin makokin ta da ita sai wannan Sabitu ta ga zama walima ya tashi daga makoki tun da dai an ci shi ya zama walima murna ya dawo shi Allahu akbar to irin wannan annabi Allah ya ce masa balan sanfa yi duka rabbuka fatar ba to wannan a janabin manzon Allah ke a janabin godiya da Allah ya ba mu tijjaniya shine na sha ga yan uwa ba taɓa rigakafin mutuwa a rayuwar duniyan nan bayan mutum ya musulunta kamar da ƙarshen tijjani ba dalili kuwa da yake Allah ya san duk sati sai mun mutu kuma mun yi a gaya mana ran da mutum ne ce ba zai faɗa ba kuma mun lura duk sati sai ya kwashe waɗansu mu yi gasi a ce wannan satin ma wani ya tafi sai shehu tijjani sai ya kawo mana rigakafin mutuwa sati
ba wai don kai mutu ba mu rika zubin adashe ko da mun mutu wannan satin akwai adashen mu inda ba rinto ba uwar da shi ne na nan ka ce ta yi tafiya ko kuma a kudaden jatumar ta ba ta da lafiya an biya kudin asibiti ko kuma a gobara aka yi kudin sun cinye can ba a gobara mun yi zubin adashi inda ba a gobara ba rinto don wanda muka zuba a wurin san bai na bukatun kayan ba tsaro kamar ka ba da ajiyar kaya ma wanda bai bukatun kaya ko da mutum ne ko baranta na Allah bai bukatun kayan sai koya mana za mu zauna kan rana kuma sa'atul ijaba ya bamu na ran juma'a wanda kusan ijma'i aka kusa bai kai ijma'in ba amma ya kusa cewa wannan sa'a ta tsakanin la'asar da magariba ita ce sa'atul ijaba da annabi ya ce kowace juma'a akwai wata awa ɗaya mumini dace da ita Allah zai karbi ibadarsa da addu'ar da ya roƙa wannan lokacin saura awa ɗaya ran ta faɗi a lokacin za mu zauna mu yi zubin adashi mu yan tijjaniya mu karanta zikirin juma'a mu yi ta yi ba lissafi wannan ko ta bayi mun mutukan juma'a mai zuwa ma muna nan mun yi zubin adashe muna tafiya lahira ko mun mutu ma Allah shaida ne ga hailalar mu tana jiran mu a kofar kabari wannan mun zuba ne wannan kwandala ba za mu ci a duniya a ciki ba duka kayan lahira duk yunwa ba za a canja mana hailala daya a ciki mu ci ba saboda kayan tsada a canje mana dala ce ba za a canje ba dala ba ce to gatan bai isa haka ba sai aka tunda kullun sai an mutu ba sai sati ba ko sai shi da ne saki mana kafa mana wani adashe na kullun shine wazifa shi ma sai mun yi da'ira mun zauna mun yi zubin adashe na istighfari 30 salatul fatiha 50 hailala 100 jawatul kamali 12 wannan koda ba mu kai gobe ba rana itewar haka ga adashen mu na zuwa lahira idan Allah ya sa ba mu kai gobe war haka lokacin wazifa ma mun yi zubi Dara lafiya. Da yake duk safiya sai an mutu ko akan jira sai yamma kai ake mutuwa duk safiya an mutu ko sai ya kafa mana adashin safe maganin mutuwan safe shine lazimin safe adashin yamma maganin mutuwan yamma lazimin yamma maganin mutuwan zati zikirin juma'a zati maganin mutuwan kullum wazifa kullum maganin mutuwan safe lazimin safe maganin mutuwan yamma lazimin yamma to tafiya mun ta ina za mu cika ba daidai ba yi wannan tsari tunda ko kidaya mana aikin za insha Allah in dai multazimai ne mu in dai muna iltizami za a kidayo mana ne daga lazimi ko wazifan karshe kafin ajali lada kuma daga balaga zuwa yanzu ai tun ba kidaya ma an kidaya annabi ya koya mana ba shi muka yi wa Allah ba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu muka lissafa mun yi laifi annabi ya ce mu kidaya ba za mu kidaya ba ai kidaya ma ibada ne tun da shi ce mu ana ji yan uwa to abin da zai ƙara baka mamaki da sha'awa a tijjaniya shine bayan an mana wannan gata da yake an san ba a taba abubuwa guda biyu ɗaya ya fi ɗaya muni ba sai sabon Allah boye da sabon Allah bai in ka sabi Allah bai ne sai Allah ce to wato kowa yana jin nauyi na kowa na ganin jama'a kai kadai kake fitowa gaban jama'a kana sabo abinda na iya nayi gashi kai din ko to irin wannan sabon da Allah bai fi na ɓoye muni ba ya fi to bari ka ji na ɓoyen shi ma ya fi shi muni shi gwayin kai abin sa Allah ce to wato kowa kana ganin girmansa kowa kana jin nasa ni kaɗai kare na sai duk ka ɓuya musu don sun isa kana jin nauyin fuskan liman da fuskan halifa da fuskan mai unguwa da hakimi da mai gari da jauro duk masu mutunci ni kaɗai kare na kake zuwa mun gaba da gaba abinda ba za ka yi a gaban liman da hakimi da halima ba ma kana iya gaba ina ma ni ka ɓuya musu kai a gaban su ba yadda suka iya da kai banda zagi ba abin da su ita kadan iska ne sai ne ya zama ni dai ba kai a gaba na ba ni ban gani ba ba shi kenan ba wannan da gina bayanan muni ba sun fi juna muni ko me ya mafita wa zaru zahiral ismi wa batina innal ladina yaksubuna al isma sayujzauna bima kanu yaktarifun ku bar zunubi na bayyane da na boye inji Allah to dole mu bari Allah ya ce mu bari a inda muka gaza a matsayin mu na yan adam to sai tijjaniya ta ba mu magani
dan tijjaniya in dai Allah ya jarabe shi a matsayi na bashariya na rauni ba dan hakika ba dan hakika arme ne wanda ce ba kuma ba halal barin wannan kafiri ne kan dan ya karanta Qur'ani baka zai karanta Qur'ani ka zama musulmi ba wali ba annabi da zai shaide ka karanta Qur'ani wanda azizanci na bashariya gazawa ta sa yake Allah jarabe shi yana sako in dai na tijjani in ka gashi a zahiri yana ya bayyana ma to za ka ji muryansa a wazifa da zikirin jiba na astaghfirullah lazim annabi la ilaha illa huwa la yuqayyim Allah su ka masallacin su to in ka zo ba da shaidan ka ba duka biyu kace na ga yana sako na kuma ji ya tuba mana in ba da shaidan zurwa ka baro dan da za ka bada guda daya na ji su ala su kan su na unguwa na yan tijjani ahali yana an sabu lalata yana ma ɗaga murya inda na gani a ɗan iska haka ko na yi mai tuba Allah ta to ni kuma haka na yafe yadda ka ji shi ana ji wannan zunubi a bayyane maganin sa istighfari a bayyane a wazifa da zikirin juma'a shi kuma lazimi da yake a boye kake na kusa da kai ma baya ji to wataƙila Allah ya rabu wani bawan da sako a ɓoye kowa na ganin sa mutumin kirki in ta jama'a shashara fiska kowa na ganin sa kamar wali amma Allah sa mutumin banza ne to ya lazimi ta masa maganin wannan in dai ba da ra'ayin hakika yake ba halal yake ba ya yadda sako ne yana neman Allah ya shige shi yana ya ɓoye to shi kuma lazimi ne in yana lazimi a ɓoye nan kamar yana cewa ya Allah yadda na saɓe ka ba wanda ya gani gashi ina tuba a lazimi ba wanda ya ji tuba yadda saƙon ba wanda ya shaida tuban ma ba wanda ya ji tuba da haka ciki lafiya baka ma lafiya da wazifa da zikirin juma'a sun yi maganin saƙo a bayane lazumin safe da mai maganin saƙo a koye dan Allah da rigakafin da ya kai wannan wallahi waɗannan ko shedan ya baka ka karɓa kari ba shi ta jani ba dalilin da za a ga muku haka wanda shedan zai tada kofar gari a nan wajen gorore yana raba dala duk wanda zai ta dauki dala bandir na dala 10,000 ne ya ba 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 ce karin da bane kawai yau ya tashi da nishadin sadaka ne shi shedan yana so ya raba in ka zo ka ce kai muqaddami ne ko kai liman baka zai in ma arba ne pastor zai bashi in ma munkiri zai bashi dan Allah za ka ba ko ba karba ba a bai ci a riba ba sadaka kawai ki akan me ba karba ba za karba a sai ma na baka wannan misali wanda hoton sai ke jikin dalan ba shedan bane amma kullum kana da al'ada nashi imanin ka na karuwa in kana jin aljunka kana dannawa da kyau in an baka bizirin dala ka je umra ko ka je in ka taba aljunka ji akwai su ka dada gode wa Allah ko tun shi da aljunka da za a canja a sa maka mai rauni ko ba sarkin Saudiya ba ko da Ahmadu Bello nan da 200 to ka rika kuka ke na raba ka da shi an baka mai suna Ahmadu Bello ka kara lafiya kana jin sa kuma kana gode wa Allah cewa akwai shi ka ga garin mumini na murna da hoton shedanu kamar ce dala da mumini kuma ba ya riga ko ba addini shedan din ba shedan ya tuba da wani ba amma yana jin murna in ya ji aljunsa kuma Allah bai kama shi da nufin jin murnan ba Allahu akbar Allahu akbar to jama'a barantana zikirin nan don Allah mu rike da kyau kar wani yau da rake ci annabi bai ba na ga musu dazu nake ta yace annabi bai ba wannan masallacin Madina da muke sallah a ciki wallahi zaka yi dafa Qur'ani annabi bai taba sallah a ciki ba dan ba shi bane wancan an rusa amma wannan yanzu in ka tashi sahabbai za su gane wannan masallaci wancan din za su gan shi a gine babu shi amma martaban ya canza daga in kai raka biyu ka da ladin 500 a kai ladin 1000 a wani waje ba haka bane na makkan haka yake ka'abar kawai za su iya ganewa watakila saboda shakalinta ba abin da ya canza amma ginin ba su gane ko ba amma har yanzu in kai na fila raka biyu ladin ka 100 filin kawai aka rage amma ginin babu shi ko inda ka sa goshin ba nan sababbai suka saba don yanzu wannan an sa plaster an sa tiles da komai ka ga ma mu sallah inda sababbai suka yi ba kenan duk umarin da muka ji akan tiles mu yi mana ne ce maka dole sai ka tsaya inda a wurin ai bai ma adalci ba zaka ji wani suna hujja wai Imam Malik na cewa wai duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba to yau shi ma ba addini bane wannan an ba yau Malik adalci ba dan sai a tambaya ce har da mazhabin Malikiya dan sahabbai ba san wannan ba
ko addini ne ko kaji kwasu malikiya addini har da mu da malik ba su bude zuwa karanta ba sabai ba sun shi a matsayin addini ba da haka ba fahimci bi malik yake nufi ba Allah ya saka muku da alheri Halifa mun gode kwarai da gaske mun gode da tariya da yan uwa duka mun ji daɗi yadda kuka ji daɗi ku mun ji daɗi mun zo mun ganku muna sauri muna hanya Allah ya saka muku da alheri Allah ya karfafa mana wajika da zawiya da duka yan uwa Allah ya duka bukatu ya kara masa annabi sallallahu alaihi wasallam su dan kaula fatiha sabi bati bismillah aka da aka rasa idan sai mutane da dalilin amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillah masu yin tajdidi da ya wuce na jaddada musu duka komai da ke hannunsu na dariƙa yan uwa na muridai da wanda suke mukaddamai a ciki da wanda suke kowane mataki dai da yawun shehi na jaddada mana har da kai na niwa da abin da yake hannun mu gaba daya Allah ya rike hannun mu ya raya mu akan wannan kar mu yadda duniya ta rude mu mu rike wannan zikiri ba wani jirgin annabi Nuhu da ya kai shi ran annabi haka yake nuna arnan maka ce wallahi suke la ilaha illallah kafa daya sun zama yin aljanna mu shehu mu yace in ka faɗa kafa daya ma kai ba muridin sa bane Allah sai in kayi sau 300 mu ko ba arna makka bane in ka auna falalin tijjani a mizanin shari'i ba an ce fa zunubi mizanin shari'i ba to mizanin shari'in fa kenan mizanin shari'i annabi ya ce kafa ɗayan an faɗa an zama aljanna shehu mu ce shi kai ba muridin sa bane in dai zaka faɗa sai da alƙawarin kullum sai kai 100 kuma kai ka ma faɗa tuntuni kaga da manan da aka maka ma kenan abin bai kai ma kenan wanda alƙawarin da aka so Abuja licha da sun faɗa kafa ɗaya su aljanna ba amma mun ba aka zama muridin shehu mu ba sai da alƙawarin kullum sai ka maimaita ta 300 lazimin safe da yamma da wazifa to da Allah da jirgin tsira da ya kai wannan wanka da zunubi kai wa annabi salati dan ka samu kusaci ka shiga fadar Allah kai ta zikiri da abin da ya wuce wannan hailalan nan fa wani sai da ya kashe sahabbai a wurin yaki ana kallon shi arni kuma sanannu sahabban ba ordinary don mai ruwa sai da ce ya rasu Allah wani naka fa shi ya kashe shi wani naka ma yanzu ba mu dawo da shi ba ya sare shi wani ma ya sare shi sai da ya ga nayi ta kansa ce la ilaha illallah muhammad rasulullah annabi ce duk da haka wace ka kashe shi mu ba wanda muka kashe muke hailalan nan ga wannan kashe sahabban annabi yayi kafa daya ba da yuku da muke yi ba annabi ce dan ne aka kashe shi ya ta maimaitawa Usama fa kaifa bi la ilaha illallah Usama dan Zaid yace sai da hatta tamannaitu anni lam uslim qabla yawma iz sai da mai sha'awan da ma ni ba musulmi bane yanzu na zo musulunta kafa daya yan uwa musulmi mu 300 muke maimaitawa ka kaddara mu ma arnan ne kaman wancan to in mun yi 300 na daya annabi ya faɗa annabi yace kara taba shi ashe mu da muka 300 ko kusa da mu ga kara zo kenan bayan da aka yi zaɓe ne ya kafa ɗaya ba mu ba mari kowa ba muke 100 kullum mu ba zaɓe ko arna ba mu kashe ba muke 100 kullum da Allah ta mutunci ma zagi mu da shanin ma an yi adalci wa musulunci to da Allah ya kiyaye Allah ya raya mu aka yi ba halalla kan sai fa in zaka ce musulunci ƙarya ne ya za ya zama ba daidai ba tun da ita ke musulunta Allah ya raya mu akai kashe mu akai tashe mu akai albarka ne sallallahu mun gode muna so mu dade da ku amma saboda kar mu yi dare za ku mana afuwa sai mu ban kwala sai mu kama nan ce alhamdulillah masha Allah saka da alheri gode to alhamdulillah Allah ya saka da mai suna shehi na da sabe yana sokin zuwa Allah sarki dan da mu shi da rubuci alhamdulillah sannu baba ya to Allah hukumu jika ne na maulan mu shehu Modibo Zailani ya tumarsa yar shehu Modibo Zailani ne shine wanda sai Ahmad Allah ya kansa kuma waga insha Allah
ziyara kuma akwai yawa suna cikin gida zai yi sai musu ما شاء الله زيلا ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله بخير ما شاء الله ما شاء الله السلام عليكم ما شاء الله الحمد لله من جت من بيت ما شاء الله الحمد لله yan uwa mu karanta fatiha daya salat fati goma sha da niya hadiya ya gari shi Allah ya dada masa kusaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara masa kusaci da annabi sallallahu alaihi wasallam Tijani da Shehu Ibrahim ya Allah ya ba mu guzurin tadda su albarka annabi sallallahu alaihi wasallam الله فاهم كان سنو الحمد لله رب العالمين الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله ايه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله Su ba bankanto to mun su fatan nan su kun to amma bi billati ni hadi a hanku kan da shi ne da kula ko fata amma ki da yadda gudu musulmi ne su insha Allah su kan mun ko bilasi su kan insha Allah masha Allah sun san masha Allah sun san no indan lijam na shamri in kewan jam to alhamdulillah shehu dan wannan alhamdulillah bashir bi shehu dairu sumar baushi sannan ko tanirawo shehu mai dai shehu modibo zailani alhamdulillah ko wadi furo ka wala ka yefi insha Allah alhamdulillah annabi sallallahu alaihi wasallam dan iya almar'atu idza sallat khamsaha wa samat sharaha wa ata'at zawjaha dakhalat jannata rabbiha aw kama qala zamana dabbata ujuli jilde mako jo sumi ramadana dan bo tokki gorko mako ido ko shari'a jabi to insha Allah nasi aljanna riwaya fere ma dan ya don hokkai mu dama wasu ba dan mugal aljanna galawi na suke Allah walliyan sai jogon dariƙar tijaniya boddum jogon lazimi wazifa boddum no gondon dai jogon no dum andi on sare mawde alhamdulillah jogon sosai Allah walliyan bismillahirrahmanirrahim Allahum ta'ajidu fu woni ngadi en to jidi ko woni jungo modon fu bismillahirrahmanirrahim rahmanir rahim je kan do sen de raniya makaranta ma amina Allah alhamdulillah rabbil alamin masha Allah alhamdulillah wodi Allah ya taimaka sai ku dage sosai makarantar mata aure mu da muna son wanda zai zama muna da matan da za su koyar da mata kuma gashi an samu Allah ya bada dama a karfafi makaranta Allah ya karfafe ku yadda za daga matan gari daga ko ina su zo su koyi Qur'ani su koyi addini su koyi ibada Allah ya kama hannunku Allah ya taimaka albarka na sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin masha Allah alhamdulillah masha Allah